Shin menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwarka ta duniya ba? Shin abin al'ajabi ne? Abin mamaki ne? Abin farin ciki ne ko akasin haka? Shin abin dariya ne ko abin da ya sa ka murtuke fuska ne? Kalli wannan shahararren shirin na abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Kalli wannan shiri domin ƙara ilimi da kuma samun ingantaccen nishadi. Saurari wannan shiri, kalli wannan shiri, ka ga abin al'ajabi, ka kuma ji rayuwar wasu da abubuwan da suka faru da su waɗanda ba za su taɓa iya mantawa da su a rayuwa ta duniya ba. Abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Shiri ne da zai rinka zuwa muku akai-akai. So, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So, gaskiya rayuwa tana tattare da ƙalubale sosai, wanda wasu abubuwan su ne dai matakin nasara a rayuwa. Gaskiya cin amanan da aka taɓa min, da gaskiya ni ba zan iya mantawa da shi ko kaɗan, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ko da yaushe ina tuna shi ina jin shi sosai a cikin zuciyana. Akwai wata yarinya da ta taɓa sa mana rana da ita, bikina ya rage da ita bai wuce saura sati ɗaya ba. To akwai wani abokina da mun yi makaranta da shi, abokina ne sosai, best friend nawa. So yana Kano ne, sai na faɗa mai bikin tun ana yi sauran sati ɗayan ya zo. Bayan ya zo sai ana irin neman wurin da za a ɗan yi dina da waye-waye, sai wani abokin yake ce min in zo hotel ɗin da yake akwai fili sai mu tambaya da shi. To shi wannan abokin na bakon da na yi, bayan na kira shi na ce mai zo mu je da Allah zai rika mu, sai ce min a'a shi zai ɗan yi mana abu. So bayan na je hotel ɗin nan, ina zuwa hotel ɗin nan bayan mun gama magana da shi wancan abokin nawa a cikin ɗaki shi a hotel ɗin. To muna gama maganar nan, bayan na sa kafa na fito, ina fitowa kawai wannan abokin nawa ya zo daga Kano, sai na gan shi da shi da yarinyar da zan aura sun fito daga cikin ɗaki a yanayin kayan da ni kaina a lokacin gaskiya na yanke ciki ne na faɗi, saboda abin da na gani gaskiya ya bani mamaki sosai, kuma da muke tare da su abin ya ba su mamaki sosai. To gaskiya wani abu ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba jama'a. Gaskiya ku yi hankali da abokai, ku especially abokan da kusan dai irin abokan da za ku yi mu'amala da su. Gaskiya ba kowane aboki za ka ce za ka jawo a ciki ba. Gaskiya kusan irin wa'inda za ku yi mu'amala da su. Gaskiya wannan abin da ni ne ba zan taɓa mantawa da shi ba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarju salam. فهينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دارك دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده أنجز وعدا ونصر عبدا وعزل جندا وعلم العذاب وعلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.